shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa wanda yake zaune a cikin garin Abuja na Najeriya. Domin samun ji da ganin cikakkiyar wannan waƙa ta sami suna Farin Jini, ka biyo ma cikin wannan bidiyo namu na mai albarka, sannan kuma ka daure ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ji da ganin cikakkiyar wannan waƙa ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa wanda ya fitar da wannan mawaƙiya mai suna Fati Abubakar. Maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Idan ka kasance masoyin wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kamar mu je kai tsaye ga kan waƙar mai suna Farin Jini ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka yi lakin, sannan kuma ka yi share ɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma sauran social media da kake amfani da su. Sannan kuma ka yi lakin, ka yi share, ka yi commenting akan wannan bidiyo namu ne mai albarka domin samun ji da ganin cikakkiyar wannan waƙa ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa wanda yake zaune a cikin garin Abuja Najeriya, wanda ya fitar da wannan mawaƙi mai suna Fati Abubakar, wanda nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba bidiyon wannan waka mai suna Farin Jini ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa zai fito a cikin wannan sabuwar shekara ta mai albarka mai suna 2022, wanda again ya fitar da wannan mawaƙi mai suna Fati Abubakar, wanda wannan ƙwararren director mai bada umarni wato Aminu S Borno ya directing din bidiyon wannan waka mai suna Farin Jini ta wannan shahararren mawaƙi wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Fati Abubakar. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji da ganin cikakkiyar wannan waka ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa wanda suka yi tare da wannan mawaƙi mai suna Fati Abubakar a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022, wanda wannan waka ce wadda ba ta bin irin ta ba, sannan kuma da ta zo da wani irin salo na daban, sannan kuma take dauke da wasu irin kalamai na daban. Kada dai ka gusa, sannan kuma kada ka gari, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji da ganin cikakkiyar wannan waka ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Waka ce wadda zaka ji daɗin ta sosai, sannan kuma za ta burge ka. Idan ka gama jin wannan waka mai suna Farin Jini ta wannan mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka danna like, kai share, kai comment akan kowane bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Sannan kuma akwai wani koren rubutu za ka gan shi a ƙasa, ka danna domin samun damar yin download ɗin ta, wato ka sake ta akan wayarka domin jin ta a kodayaushe ba tare da ka shiga YouTube ba. Ka ci gaba da biyar ma cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka, tunda da zarar ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, za ka samu wannan waka ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Kai dai kawai ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, kai mana like, kai share, kai comment akan kowane bidiyo da ka samu akan wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba domin samun ji daga cikakkiyar wakar ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Mun gode da ziyartar mu kwarai da gaske, mun ji daɗi. Ka dai kawai ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, kai like, share, comment akan kowane